bar inuwa ga kowa, matan sarkin gwarzo. Hajiya Ladi a gaishe ki daga makiyanki ba za su kai ba. Da famin rabu kai zan kira domin lamarin ya yi daɗi. Hajiya Lami a gaishe ki domin ki ne karshe yake kaudi. Gani na zo za na bambanci alaka ta kiɗa da mariki. Tafiyar ki a sannu sannu uwa ta mai kyautar mamaki. Hajiya Lami a gaishe ki daga makiyanki ba za su kai ba. Gani na tako zuwa fada domin na gaida uwa gwanar kowa. Kin kasa yi ta wurin san mutane Hajiya sanni yar baiwa. Kowa da zuwa ya gaishe ki ba yin san goma gurin kowa. Hajiya Lami a duk lamarin ki kina yi babu gaggawa. Allahu ya kare man da ke Hajiya baki bar mu banza ba. Ba za da tsaya ba zan durkusa a gare ki da jinjinar girma. Hajiya Lami adon fadikin ka sai ta shiga ta alfarma. Ko sarki ma yana ji da ke a gurin taimako na al'umma. Hajiya Lami muna ji da ke Allahu ya kara alfarma. San ba kya nuna bambanci gun ƴaƴan ki fike uwar kowa. Baya goyon marayu kike zauna a gado na kasaita. Addu'a kullum muke miki tsawon kwana muke fata. Domin haka za a ganki a barki magauta kin musu rata. Hajiya Lami waƙar kice da baki nake karanta ta. Sara sassaka ga gamje kun san ba zai hana shi toho ba. Hansi farkon rana kike Hajiya da ke muke kore. Ga jari na ga bikin raba ana karba cikin tsari. Yau yan gurna ta yin alfahar da ke abuwarsu ba kari. Mata a gurin mai Mustapha halin ki gare ki ne jari. Duk abin da kuke ta yi mai kiya Hajiya ba ta fara komai ba. Samun ganga kai gaisuwa gun sarki baban kowa. Alhaji mai Mustapha sarki Allah ya yi ma baiwa. A gare ka na zo da ɗan durkusa da iyo jinjina jinin baiwa. Allahu ya jajaren sarki sarki mai shiga ta alfarma. Jallin kai kaɗai ne sarki ba ka kyamatar kowa.
a garin gurkin zamo rana. Kariyar kariya da hanta ta kura mai noma yana gona. Ka girma haɗa da kasaita a dawa ka je gurin ɓauna. Uwa ga bukar gwamna kike hajiya na gaida mamana. Gaiduwa da shan Allah kike rabu ne ya ta sake ba wani ba. Nan gani kuma nan bari hajiya kin yi wa mai yara ta. Allah ya daga kiki yo gaba ki zarcewa dan karta. Takun manya daban da na yara mata girma tana mota. Ita ko a sannu sannu ni ko in busa biki algaita. Hajiya kurjiro ma kin rike Allah kin fi dan zamba. Sannan laisa shi ma ɗan gine hajiya hakin yau nisa. Ga Muhammadu kawai kwalo gurin ilimi ya yi nisa. Daga jaga gidan na saka a fagen waka basa insa. Fatima mai Mustapha ka gidan asasin gidan girma. Mai Mustapha ilimi karke baka ɗauki wasa ba. Dole ne in gai da ke hassana da ra'auta ce gidan girma. Hajiya da haji da ke a fagen aiki kwarai akwai himma. Amina zauna kalau a cikin gida na alfarma. Masan lokai da masa dole na gaishe ku abokaina. Muhammad Jabiri kai da yaron oga kawo ba wai ba. Barbar inuwa ga kowa matar sarkin gwarzo. Hajiya Ladi a gaishe ki daga makiyan